السلام عليكم ورحمة الله، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. جماعة من مكوا دكوا فاتن على كيري سنمنا مكوا بركة ساكي قسن شي وادمو أولن جدا مي البركة يو تشكين إيكوان الله منا دو كدا ماغنن كارفي mai ƙarfi kuma mujarrabi a cikin ikon Allah. Wannan sirri yana amfani ga kowane irin makami insha Allahu ta'ala, indai nau'i ne na ƙarfi. In wannan sirri ya kama jikin mutum, to ko dukansa aka yi zoyi da ƙarfan zai lankwashe a cikin ikon Allah. Wannan sirri yana yi sirri ne mujarrabi kuma mai saukin hadawa. Sannan ga duk mutumin da ke bukatuwa zuwa wannan magani karfe, zai samu sassaken kuka wanda ya lankwashe ranar Lahadi. Sassaken kuka wanda ya lankwashe ranar Lahadi. Wato ba kuka za a samu lankwasa sabu, a'a, sassakenta wanda ya lankwashe shi ake samuwa ranar Lahadi. Idan aka je aka dudduba za a same shi sassaken, za a ga watakila wani ya fara saran shi, watakila kuma haka ya dan taho, za a ga ya dan lankwasa. In ana duba jikin kuka za a samu, amma ba kai za ka je ka dan sa rai ba ya lankwashe sannan ka koma ka cira ba, a'a, za ka duba wanda koda wani din ne ya sari shi ya dan lankwasa din, to za ka je sai ka ciro wannan. Ba a zuwa da makami, za a je da za a samu kamar duwatsu wanda za a yi da dukan shi da wato ainihin dutsen, za a iya dukan shi sassaken da dutse a idan ciro shi, amma ba a dukan shi da wani nau'i na makami ko wuka ko gatari. Kuma zai iya ciruwa da hannu sai a ciro, ba dai a sa nau'i na makami, sai dai dutse. To in aka je aka samo wannan, sai a zo a ainihin wato dake shi, sai a dake shi. In aka dake shi yayi gari, mun ce ranar Lahadi ake zuwa a samu. Za mutum zai iya zuwa ko Juma'a ko Asabar ya duba kukar da zai samu wannan lankwasashen sassaken, sai ya koma ranar Lahadi sai ya ciro. In kuma ranar Lahadin mutum ma ya ga zai iya zuwa yawon nemanta, to yana iya tafiya babu matsala. To in aka ciro din dai aka dake kamar yadda muka yi bayani, aka maida shi gari, za a rubuta waɗannan kuraman baƙaƙen a jikin allo, gaba da bayan allo, ko da ƙaramin allo ne, gaba da baya ake rubuta babu adadi. In aka rubuta sai a wanke, sai a zuba wannan gari na sassaken kuka, sai a zuba shi a cikin rubutun, za a iya kamar kwana uku ana sha, sannan a sake wani rubutun shi kamar yadda aka yi wannan na farko, shi ma a yi kamar kwana uku ana sha, a dai ɗauki kamar tsawon wata ɗaya ana sha. To insha Allahu ta'ala wannan in ya wato ainihin kama jiki, to insha Allahu ta'ala ba dai nau'i na makami ba, wato ba dai nau'i na ƙarfi ba, insha Allahu ta'ala kamar wata ɗaya za a yi ana sha. Duk in aka rubuta mun ce za a iya kwana uku ana sha. Insha Allahu ta'ala wannan sirri aka jaraba shi, za a ga fa'ida ta yi. Kuma nan muka kawo ƙarshen wannan sirri mai albarka, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sake sa da mu. Ma'assalam.